Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce ta wasu abokai guda biyu aminai wanda tafiya ta kama su. Sun yi tafiya suka je sai suka sauka wani hotel. Cikin dare suka gama abubuwan da za su yi sai suka kwanta. Da safe sun tashi sai ɗayan ya taɓa kuɗinsa aljihu sai ya ji babu. Sai ya ce, abokina, ni baka ga kuɗina aljihuna da na kwanta da shi ba? Abokin yana buɗar baki sai ce wallahi jiya bayan ka kwanta bacci waɗansu bukatu suka taso sai na ɗauki kuɗin na ranta, ni kuma bana so in tashe ka bacci ga gajiya ga sauransu, na ce bari in barka ka huta da safe na ma bayani. Sai abokin ce to ba komai, tun da kai ka karba bashi yayi ba matsala, na san insha Allah za ka biya. Suka fita suka je suka yi abin da za su yi, suka dawo hotel ɗakin su. Suna dawowa sai room service, wato mai kula da tsaftar ɗaki na hotel, sai ya ce musu, jama'a ni fa bayan kun fita ina share daki na ga kuɗi kaza gashi nan a ajiye a ƙarƙashin gado, ya fada ta gefen gado. Sai wannan abokin da kuɗin sadin ya bata sai kalli wancan abokin sai ce, aboki na kace mun ka karɓi bashin wannan kuɗin, ashe ba kai ka ɗauka ba, faɗuwa yayi, me yasa kai haka? Sai ce, ya aboki na, daga ni sai kai a ɗakin nan, wace hujja zan baka cewa ni ba ni na ɗau kuɗin nan ba har ka yarda? Na yi haka ne gara a ce na ɗau nauyin abin ya zama yana wuya na akan in bar shi ɗan ya shiga tsakaninmu. Da zarar na ce maka ba ni na ɗauka ba, ba yadda za a yi ka yadda daga ni sai kai a ɗakin nan. Amma na yi haka ne saboda kar shi ɗan ya shiga tsakaninmu, gara in ɗauki nauyi in biya bashin abota da alaƙa da take tsakanina da kai ta ci gaba da wanzuwa akan in gaya maka gaskiyar abin da ya faru, shi ɗan ya shiga tsakaninmu, watakila abotanmu da alaƙar mu ma ta ƙare kenan har abada. Allahu akbar. Ku duba irin wannan abokai, aboki wanda ya ɗauki abota da mutunci da daraja, da ya kare darajar abotarsu, ya yadda ya ɗauki bashin da ainihin ba bashinsa ba ne, bai ma san ina kuɗin suka shiga ba. Allahu akbar. Allah ka azurta mu da abokai na gari, aminai na gari, wanda za su riƙe amanar abota. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.